Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokin arziki, wato ainihin barkanku da wannan lokaci namu. Da fatan za ku dana alamar subscribing sannan ku dana alamar ƙararrawa akan wani tasha ta mai albarka. Wato ainihin wannan muke sako muku shirin a duniya a duk sati. Sannan idan ba ku manta ba, sati uku da suka gabata ba mu sakar muku wannan shiri mai suna a duniya ba, wanda insha Allah kuma wannan lokaci mun dawo muku da hutu, wato ainihin mu ci gaba da kawo muku shirin a duniya. Amma ta hanyar yin subscribing da danna alamar ƙararrawa kadai ta ne za ku na samun wato shi wannan shiri kai tsaye. Insha Allah ba za mu gaza kawo muku wannan shirin mai suna a duniya ba, kamar yadda muke kawo muku shi a koda yaushe. Da yardar Allah za mu ci gaba da kawo muku shi. Sannan kuma shirin a duniya ba shiri ne wanda za a kawo muku shi ana tafiya hutu wanda za a mance da ku ba. Idan ba ku manta ba, wancan hutun da muka tafi muka ɗan yi wata biyu, wato mun gaya muku dalilin da yasa muka yi wannan watannin ba mu dawo mun ci gaba da haska muku shirin ba. Amma insha Allah za ku ga canji a wato ainihin wannan lokaci. Insha Allah shirin a duniya zai ci gaba da zuwa muku ba tare da tsayuwa ba. Sannan ta hanyar yin subscribing da danna alamar ƙararrawa kuma ta ne kadai za ku na samun wato shi wannan shirin kai tsaye kamar yadda muka saba kawo muku shi. Insha Allah ba mu shirya tsayawa nan kusa ba. Mun gode da kasancewa da mu.